Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da zuwa wannan channel na Tajo Experience. Ina muku barka da warhaka. So da dama daga cikin mutane na sukan tambaye ni cewa suna so su yi subscription na Telegram Premium, amma yawanci debit card ɗin ba sa amfani. Akwai wasu tax ɗin da suke so su yi akan wasu bot amma baya yi saboda shi tax ɗin sai mai Telegram Premium ne zai yi. Wannan gaskiya ne. Duk akan wannan project wanda suke yadda abin da muke kamar su wani hamster da suka wuce su notcoin, su dogs, su mejo da dai sauransu, duk akwai wasu tax da akan su zaka ga dole sai kana da Telegram Premium ne zaka yi. To haka ya sa mutane da yawa suna so su yi subscribe na Telegram Premium din, amma to idan suka zo nan baya yi saboda katin da za su yi amfani da shi. To gaskiya akwai katin da zaka iya amfani da shi, akwai virtual katin da zaka iya amfani da shi, saboda yawanci gaskiya katukan Najeriya yanzu ba sa iya purchasing abu, inda ne haka ne ba sa iya purchasing abu wallahi, sai dai in dai kana da dollar card, kuma to ga dollar black market ya yi tsada. To katin dai da zaka yi amfani da shi shine katin Chifa Cash, to su kuma dollar ya suna su gaskiya na da tsada, kuma idan ka zo zaka yi activating katin sai sun caje ka wajen $6, wanda against their rate ya kai wajen 10,000 ko fiye da haka, ya kai 12,000 ma. To kaga wannan ba shawara bane, gashi ka sa 12,000 ka sai kati, kuma zaka zo ka sake yin subs. Wannan subs din kaga monthly gashi nan 4,950 ne, amma idan ka je sai ya costing naka wajen 6,000 wani abu, dan ka rubuta yanayin exchange rate nasu nan. To kaga ba shawara bane. To shi yasa nace bai muku wannan bidiyon, akwai hanya mafi sauki wanda zaka yi Telegram Premium subscription naka da ton ba tare da kai amfani da wani kati ba ko ka shawara wani exchange rate. Wai ko abin da zaka yi shine zaka je kan Tonkifa. Idan ka shigo Tonkifa, I believe dai da dama a cikin ku dai sun san Tonkifa kuma suna amfani da shi. To idan ka shigo Tonkifa zaka zo nan browser nan, sai ka scrolling down, akwai wani app da ake kiran shi Fragment, app da muke sayan stars a ciki, sai ka taba. So idan ka taba ya bude ma, sai ka zo nan premium din nan. Idan ka zo premium sai ka gashi nan Telegram Premium, buy premium for a user. So sai ka taba buy premium for a user nan. A nan gurin sai ka sa username naka na Telegram. Zaka iya siya wani ma, sai ka sa username wani wanda kake so ka siya shi ma. To idan ka duba subs din kala uku suke da shi, akwai na shekara daya, akwai na wata shida, akwai na wata uku. Na wata uku idan ka duba 1.81 ton ne, wanda daidai yake da $11.99, wanda idan ka buga ba zai wuce, idan ka buga a naira yanayin exchange rate na yanzu, idan ka buga ba zai wuce 20,000 ba. To kaga 20,000 wata uku. To a gani na kaga wannan yafi sauki kuma yafi sauki da wancan wanda zaka je ka gane ka sai kati, bayan ka sai kati kuma ka zo ka saka wani kuɗin ka zo ka yi, kuma wancan wata ɗaya ne kawai, to wani watan sai ka sake, kaga wannan wata uku ne, to kaga yafi sauki. To ga na wata shida ma, in dai zaka yi na wata shida har yafi na wata ɗayan sauki, in zaka yi na shekara ɗaya yafi na sauran masu sauki gaba ɗaya. To idan ka sa username naka, misali wani sa username, kaga ya kawo username, sai ka shiga Telegram, sai ka zo ka taɓa gift Telegram Premium nan. Idan ka saka buy gift for Aliyu nan, to automatically ka tabbatar akwai ton a cikin Tonkifan ka, sai ka dana buy gift nan, automatically za yi deducting a cikin wallet naka kuɗin. So Telegram Premium, subs na Telegram Premium naka zai, sai ka koma ka je kai duk wani tax da kake so kai. Ba ku sani cewa gaskiya ko haikan airdrop da ake a yanzu, an fi bawa masu Telegram Premium dama sosai akan wanda ba su da Premium. Wani lokacin an zo ya biya ma zaka ga nasu ya fara shigo akan naka, kuma point nasu ma zaka ga yafi na regular users yawa. So yana da kyau gaskiya mutum ya subs na Telegram Premium. Ni already yanzu ina da shi, sai I don't need to do it. So dole samu dace.